Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku je yadda yayan Rahma Sadau ya bayyana yadda mahaifin nasu ya rasu. Abba Sadau, yayan fitacciyar jaruma Rahma Sadau, ya bayyana alhini kan rasuwar mahaifin nasu Alhaji Ibrahim Sadau, wadda ya kwanta dama a yau. Mahaifin nasu dai ya rasu ne da asuba a yau, kwana ɗaya bayan dawowarsa daga aikin hajji. Ya rasu a asibitin sojoji mai suna 44 Nigeria Army Reference Hospital, wadda aka fi asibitin 44 da misalin karfe 4 na asuba. Bayan ciwon sugan shi ya tashi, a yi masa sallah da misalin karfe 10 na safe a harabar wata makarantar Islamiyya da ke kusa da gidansa kan titin Lome, anguwar Rimi a jihar Kaduna. Daga nan kuma a kai shi gidansa na gaskiya da ke babban makabarta a anguwar. Dattijo mai kimanin shekara 58 ya rasu, ya bar mata 2 da 'ya'ya 9. Rahma Sadau ita ce 'yarsa ta 2. Mujallar fim ta yi kokarin ji ta bakin Rahma Sadau, amma hakan ya faskara saboda yawan jama'a da suke tare da ita. Sai dai yayanta Haruna, wadda ake kira da Abba Sadau, wadda producer ne a Kannywood, ya yi wa mujallar fim bayani yadda suka yi rashin mahaifin nasu. Abba ya fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashi ba mu taɓa yin shi a family ɗinmu ba, sai dai wannan karo ne muka fara samun irin wannan babba gaskiya, kuma ya taɓa mu, ya taɓa kowa, don ni har yanzu ni ban gama yarda ba, domin jiya ya dawo daga Saudiya. Bayan ya dawo ya ce ba shi da lafiya, ya kira ni ta wayata ya ce in turo masa likita. Na ce masa kamata ya je asibiti a yi masa general check-up. An kai shi asibiti sai labari ya canja, jiki ya sake tashi sosai, amma dama yana da ciwon suga da sauransu. Muna ta waya da likitan da take tare da shi har dai aka ce lokaci yayi. Allah ya kaddara a Najeriya zai rasu. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar margayin sun hada da Awwal Yasin, Umar M Sharif, Yusuf Lazio, Muhammad Shoman, Sa'idu Kozun, AA Rashid Kabala, Abdul SD, Hajiya Aisha NTA, Maryam Aliyu, Madam Korede da dai sauransu. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.